Magana daga bakin iyayen Ummita da 'yan uwanta, wadda wannan ɗan Chinan Mr. Geng ya kashe. Idan ba ku manta ba, kwanan nan muka kawo muku wannan labarai da rahotanni, sannan yanzu kuma ga kanunsu. Mr. Geng Koran, ɗan kimanin shekara 47 da haihuwa, ana tsammanin sun shafe kimanin shekara ɗaya suna soyayya. Bayan shafe tsawon lokaci kuma sai ya samu labari cewa Ummita ta yi aure. Daga bisani Ummita ta nuna cewa aurensu ba mai yiwuwa ba ne. Wannan ne ya harzuƙa shi ya zo ya aikata wannan mummunan aika-aika. Mai sauraro, yanzu za mu saka maka bidiyon yadda muka tattauna da mahaifiyar Ummita domin ka ji daga bakinta. Mai sauraro, idan baka manta ba, kana tare da tashar Fuskar Labarai. Muna fata da ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Cikin ɗaki kan gado ya danne ta. To da ya zo da aka ta buga kofar da ya shigo, kaka me ya faru? Kawai ya doshi ɗakin nata. Ya doshi ɗakin ta, kawai ya ɗaga ta, kawai ya aza ta kan gado, ya ta bugu, sai kawai ya caka mata yuƙa. Sai na dinga neman taimako a wajen, ina ihu. Wani ya zo ya tsallaka ya buge shi, shine aka fito da shi. Yan uwan Ummita su ma sun bayyana mana yadda abin ya wakana. Sai take ce, mama ya kamata ki je mama ki mai magana, ki ce ki nuna ɓacin ranki, kar ya ƙara zuwa miki gida. Ai ba haka ake yi ba, mutum kawai ya shigo gidan mutane haka. Shine sai ta ce to shikenan. Tana zuwa wajen, bai ma bi ta kanta ba, tana buɗe ƙofa kawai sai ya irin bangaje ta, sai ya bi ta. To bintan da zai kawai sai ya rufe ƙofa. Yana rufe ƙofan dai a nan ne ya aikata mata wannan abu. Ni dai na san su tare, amma ba wani jimawa suka yi ba, don ba su wuce kusan shekara ɗaya ba aka da ba. To abin da ya faru, ya so ta sosai saboda yana son ta, amma kuma iyaye sun duba sun ga shi ba jinsin mu bane, sannan kuma bai da alakar da ya isa ya ce wai zai ce wai dole sai ya aure ta. Kuma ya yi duk yadda zai ya ga ya aure ta, amma kuma yan uwa da abokan arziki duk sun ce bai kamata ba, saboda bai kamata a matsayin mu na musulmai mu je mu auri wani jinsi kuma har ne ma wanda misali a ce bai da ma wani addini, pagan ne. Mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya tabbatar mana da cewa lallai ɗan China yana damƙe a hannun hukuma. Bayan ya je wannan gida sai suka samu rashin jituwa tsakaninsu, wanda ta nan ne kuma wato ya zaro wuka a jikinsa ya caka mata a wuyanta na jikinta, wanda kuma ta faɗi cikin jini. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China da ya aikata wannan kisan kai da ake zarginsa da shi, an kama shi yana hannun 'yan sanda. To, mai sauraro, wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Marigayiya Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Shi kuma wannan mai laifi zai ɗauki hukunci daidai da abin da ya aikata.